To, jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina da wani labarin da zan baku. Wanne kala? Ni labari ba a karewa a bakina ai ka sani. Zahiri muna sauraron ka. Sai ka ce ba dan magajiya ba? Yau zan bayyana muku sirri na amma kar ku faɗa ma kowa fa. Shikenan insha Allah babu wanda zamu. Kun san ina da mata kwaya ɗaya ai. Haka ne. Ba sai gashi rana a cikin gidana daga ce mata zan ƙara aure ba kawai mata ta ɗau ƙatoton itace wai za ta kwaɗa min. Da ke daga ni sai ita ne kawai na ce mata ta dakata. Na ce ta dakata. In dai aure ne na fasa to da jimin rauni fa. A'a Gwara ka fasa. Sai na fasa. Shikenan Ba shikenan an wuce wuri zauna ba. lafiya ba. Na zauna lafiya daren. Kuma bayan haka ina da wani labari. To. Kuna ji na? Muna ji ka. In dai labari ne wallahi labari bai zai kare a bakina ba. Wallahi tallahi. To, Muna sauraron. Ba kun san rikoda ba? Mun san sai rikoda. koda sosai. La ai tunda kun san rikoda zan ba ku tarihinsa tun daga 9 zuwa 10. To, Tun daga 9 zuwa 10. Shegen dan iska ne na faɗa ma. Subhanallah. Shegen dan iska ne. Ya fitini kowa a anguwarsu. Satan kaji, awaki kai har talo-talo yana sata. Subhanallah. Wallahi tallahi. Kai. Shegen dan iska ne. Ta ai rikoda duk wanda ya masa kallon mutumin kirki to bai san halinsa bane. A'a to mu ma Ni nan dan magajiya ni zan baka tarihi rikoda. Wallahi tallahi ni ce din na zaman tare ne. muna masa kallon mutumin arziki ashe mutumin banza ne. Wayyo wa rikoda da shegen dan iska ne. Wallahi tallahi. Ai ni a yadda na sa a raina ma idan na bude club shine zan je in dora manajan bangaren kula da mata. Kai. Wallahi tallahi. Lalle lamarin ya girmama. A'a to halinsa ne. Subhanallah. Na hali a bashi da halinsa. A bar shi da halinsa. Ai in dai labari rikoda ne sai mu kwana mu wuni ina baku. Kai. Ta shegen dan iska ne na faɗa ma. Shi rikoda. Ba zan manta ba akwai ran da muke zaune muna zaune fa aka saci kuɗi. Wallahi tallahi kuɗi aka sata har naira 1,500. Gadda ce shi ya sace shi. A'a ai tuni ya tashi da su. Subhanallah. Wallahi tallahi. Dan magajiya. Ka kula da Amma bayan kana ka. Ba, ga Allah gyale ni amma bayani. kana tunanin duk abin da kake faɗa in ya ji ba za ku samu damuwa ba. Wai ai rikoda in ya ji bayanin na wallahi tattara zan yi koma Nijar. Dan magajiya. To, Ka kula da bayan ka. Allah juya. ka juya ka gani. Juya in je ina. Kalli bayan ka. Wallahi ba zan juya. Ka dai juya ka kalli bayan ka. Wai sarrafa ni za ka yi ne? A'a ka dai ni so nake in ga maka gaskiya ka juya ka kalli bayan Bari ka. ka ji in ma dan uwanka ne. In ma dan uwanka ne wallahi baka isa ka hana ni bayani ba sai na yi bayani. Ai wallahi. damuwa na ka juya ka kalli bayan ka ne. Mu ka san me idan ya fara kifa ka tafiya za mu barka a nan wajen. Ban gane in ya fara kifa ni ba. Kun san me yake faruwa? A'a sai ka fara. Duk iskancinsa wallahi tallahi ban kai sa tsoron Allah ba. Subhanallah. Ana kiran sallah zaka same shi a Yanzu masallaci. kuma A'a. To ai sherinsa na faɗa. Ka ce yanzu ka Duk canja hanya kenan. iskancinsa yana tsoron Allah. Ah. Ana kiran sallah zaka gan shi a masallaci. to Wallahi ya fi ni tsoron Allah.